Digestive system ɗinmu yana farawa daga baki ne inda muke tauna abinci, daga baki sai wuce esophagus. Esophagus kawai hanyar wucewan abinci ne. Daga esophagus abinci yana shiga cikin ciki wato stomach. A wajen ne abinci yake narkewa saboda acid ɗin da yake cikin ciki, sannan ya ɗan tsaya a wajen na ɗan tsawon lokaci kaɗan. Bayan lokaci kaɗan abincin nan yana wucewa ne daga stomach wato ciki ya koma cikin ƙaramin hanjinmu wato small intestine. Kuma small intestine ɗinmu ya rabu kashi uku ne. Akwai duodenum, akwai jejunum, akwai ileum. A cikin small intestine din nan ne jikinmu yake zuke abubuwan da yake bukata a cikin abincin da muka ci ya wulla cikin jini. Daga nan abin da ya rage sai ya wuce large intestine wato babban hanji kenan. A cikin large intestine din nan ne ragowar ruwan da ya rage ake zukewa a sa cikin jini. Bayan large intestine din nan abin da ya rage shine yake komawa bayi sai ya tafi rectum ya zauna a wajen. Idan bayin nan ya cika a cikin rectum din mu shine muke ji kamar muna so mu je bayan gida. In muka je bayi sai ya fita ta anus.